soyayyar asali ne zane yawa wadina ƙaunar kiran ta zarce ma tunanina ke ce kaɗai mai share duka kukana kamar ki har abada ba za na samu ba duk wanda ke so na ba ta yi kamar ke ba a zuciya ba za ta kai ki matsayi ba ke ce ki mallake zuciya da ruhina a da yaushe kina cikin tunanina bana gajiya da ganin ki a idanuna kwantar da ranki ba za na sake kuka ba komai kike so ba kya rasa shi kuna ba zan sai da raina ni akan ki ba da wasa ba ina tino lokacin da za mu zaunawa idan na yi waka ke kike ta amsawa har an faɗa ni da ke kama muke yawa na san kina suna a zahirin gaske sunan ki in za a faɗa da ni ake take domin zaman da muka yi ba na wasa ba wada abun muna faɗa da jayayya ku gane ƙauna ce kawai da soyayya in kun zake ƙarshen ku ta jin kunya ga shawara ta ku cire ido ku bar duba har za mu shirya maku ba za ku gano ba kishi yake haifar da haka ne duba ku ga ana kishi so ne kawai yake sawa ma biki shi ba so na yau karantawa har malamai ma duka sun yi shaidawa da ni da ke kullum muna ta yin fata zama na so ni da ke a yau mu inganta kamshin jikinki yana biyan bukatata ina a tino da zaman da mun kayo baya a lokacin hidima muka yi wa soyayya har yanzu ni kan ƙaunar ki ba ni ja baya ba za mu bar rayuwa ta canja komai ba tino da kyau baki so ni dan kuɗi na ba ban da shi wata ran ta bani ba wai ba a zahiri na san tana mutunta ne a baɗini dan ta faɗa ta ce sai ni da ƴan uwana ta karrama su ne dan ni tana da kunya a wajen kiran ni sunana da sun kuya ba ta kallon idanuna tana faɗin Allah ja da ranka sarki na